Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. شهني malamai da sharifai da yan uwa almajirai baki daya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu dauke da muhimman asirai mujarrabai kuma ingantattu da yaddan Allah ta'ala, wanda lalle za a ji daɗinsu sosai insha Allah. Kuma yan uwa kar a manta ainihin wato danna mana lakin, sannan ainihin sharing na bidiyon din zuwa ga yan uwa almajirai, sannan a danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da aka ɗaura bidiyo a sanar da kai insha Allah. To asrarun da muka kawo suna nan sun kai kala huɗu da zamu bayar. Akwai na wato kafin mace a gurin wato kafin mace guri ɗaya, ya zama ba za ta dinga zuwa ko ina ba, wato kafin mace kenan a gida, wanda ba za ta yaji ba kuma ba za ta dinga fita ba sai da izininka. Sannan kuma akwai wato sirri na biyu, shine matar da take son komawa ɗakin mijinta. Lallai sirri na uku kuma shine mijin da yake so ya dawo da matarsa a ɗakinta insha Allah, ta idawa kenan. Sai kuma akwai firraku, wanda su ne suruka guda huɗu da muke son bayar. Yanzu mu fara bayanin su insha Allah. Sirri na farko shine game da mace, wato game da kafe mace guri ɗaya, ya zama ba za ta dinga zuwa ko ina ba. To ana rubuta wannan alamisi a jikin takarda, a yi laya, sai a yi laya da takardan. Amma wato layan ɗin ana zuba masa garin rimadul jinni a cikin layan. Za a zuba garin rimadul jinni a ciki, sai a yi laya a binne layar a gurin da take ko ake so a kafe matar. To wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah. Sirri na biyu kuma shine sirri ne shi ma game da matar da take son komawa ɗakin mijinta. Lalle ana rubuta wannan hatimi tare da wannan ayoyi na cikin yasin, ana rubuta su a jikin takarda guda 7, sai a yi laya da su, a zuba bukur balki su a cikin kowace layar, sai a samu garwashi, a dinga jefa layar a ciki ɗaya bayan ɗaya, ana kiran sunan mijin. Wannan ma mujarrabi ne, sai zo ya mayar da ita insha Allah. To a lura da hatimin, za a ganin gashi nan a can sama farko, gidan farkon an sa sunan matar, to haka za ta ainihin sa sunanta a wurin. Sannan a ta ƙasan kuma ƙarshe, a ƙasan an saka sunan mijin, to a gun za a sa sunan mijin. Shi ma mujarrabi ne insha Allah. Sai sirri na uku da zamu bayar shine
kuma gashi nan za ku gani dai rubutun da za a yi, za a rubuta waje Allah in bai na yadayin suddan min kalbin suddan faga shi na amfani la yafsirun, sai wa ayatu lahumul ardi maitatun ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhum yaqulu, sai hatimin. Sai sirri na uku da za mu bayar shine sirri ne game da wato mijin da yake so ya dawo da matarsa ɗakinta, ko da ta ki dawowa bizin Allah ta'ala za ta dawo. Yanda ake shi ne za a rubuta wannan hatimi a jikin takarda fara, sai a naɗe takardar da farin zare, a shafe layar da turaren baka kisa da na badiya, sai a binne layar a kabari. To insha Allah za ta dawo mujarrabi, wannan sirrin mujarrabi ya ta dawo take bizinillahi ta'ala. Sai kuma sirri na hudu wanda muka ce firraku ne, yanda yake shine sirri na firraku, wato a raba wani da wani ko wani da wata. Yanda ake shine za a sami wuka mai kaifi ɗaya ɓari ɗaya a rubuta wannan da lamisi da na badiya, ɓari ɗaya a rubuta ɗaya da lamisin da rumatul jinni, sai a sami zakara shekararre a yanka shi da wukar, a yi sadaka da nama, wukar kuma a binne ta. Idan ana so a karya aikin sai a tono wukar, wannan shi ma mujarrabi ne. To wa'annan suruka guda hudu da muka ciro su muka kawo, to suruka ne mujarrabai sahihai, kar a yi wasa da su insha Allah. Kuma ko da turarukan ba san gunda za a samu ba, to ana samun turarukan a wajen mu bizinillahi ta'ala. To anan muka zo ƙarshe, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.